tsaye ne zai kai ka inda zaka kalli wannan film din ba tare da kasa fasfo ko kuma kasa wani makullin sirri ba. Wato ainihin ku da mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin dole sabuwar. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a yau a sabon bidiyo. Yau bidiyon mu na yau mun tsaya mun ƙara zaƙulo muku wani shahararren film din ne mai suna Tsagira. Na san tana yi ku ita taɓa kallon wannan film ko kuma dai kun ga tallar shi da dama. Film ne wanda Algaita ce ta fassara shi kuma babu shi a YouTube. Shi sa muka ga ya dace mu kawo muku shi a cikin wannan channel tamu mai albarka. Shin kana son ka kalli wannan film din ba tare da kasa passport ko kasa wani makullin sirri ba? To idan kana so ka kalli wannan film din ka bi mu har zuwa wannan karshen wannan video zamu nuna maka ta yadda zaka kalle shi ba tare da kasa passport ko kuma kasa makullin sirri ba. Wato ainihin ku da mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin dole sabuwar. To da farko kafin mu je ta yadda za ku kalli wannan film din ka ga nan sama inda an rubuta Tsagira a ɗaya da na biyu sabuwar fassarar Sultan zaka danna rubutu ne haka. Kana danna rubutu ne zai kaka kasa inda aka ga an rubuta Tsagira na ɗaya da na biyu zaka danna shuɗin rubutu wannan da kake gani bule. Kana danna shi haka ne kai tsaye zai kai ka inda zaka kalli film din Tsagira ba tare da kasa fasfo ko kuma kasa wani makullin sirri ba. Mun gode.